Ku danna subscribe. Bayan haka, ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu kan kai. Wai a duniya. Assalamu alaikum ƴan uwana. Musulmai ina fatan kowa dai ya tashi lafiya. To ne ba wani abin zance ba dama. Zance ne na duk saurayin da na tambaya. Duk kowane saurayi na ce masa da Allah ya dan turo min kuɗi. Ba zai tashi ba sai dai ya turo min irin wannan. Da Allah na annaba a taimaka a daina ba mu irin wannan. Da Allah irin wannan ta fi kyau. Irin wannan dan Allah. Wai a duniya. Assalamu alaikum ƴan uwana. Musulmai ina fatan kowa dai ya tashi lafiya. To ne ba wani abin zance ba dama. Zance ne na duk saurayin da na tambaya. Duk kowane saurayi na ce masa da Allah ya dan turo min kuɗi. Ba zai tashi ba sai dai ya turo min irin wannan. Da Allah na annaba a taimaka a daina ba mu irin wannan. Da Allah irin wannan ta fi kyau. Irin wannan dan Allah.